Hello? Hello? Michael ce. Kina gajiya? Na gida aika. Alhamdulillah ya Abuja. Allah ga ta kama yi ko. Da wadalla. Gari Kano ya cika da surutu. Kuma to na ga maka maganar nan kace mun ba gaskiya bane na dan ce. Na ce maka ga abin da ke faruwa ga abin da ke faruwa. Kace wata maganar mu an yi ta ai sai kai ta mamaki ta ya za a yi kaza shi maka to shi kenan na yi na kyale to ai ko da ma na yi duk dai ka zo ba abin da za mu iya yi wanda abu da kai ko ba ta ba amma a lokacin haka iya magana da shi ai you can call him talk to him to ce da shi ne ba abin da zan iya cewa sai ina ganin Congo is alternative for us ai ba damuwa kai ga haka wannan ba za ta wannan kaf kai ka san ba za ta yi kawai dai tunda dai ba mu da gwamnati kuma saboda kai ai kuka da zaka zo ran alamin zai kace go kuma saboda idin ne ma muka rasa gwamnati ne da kai hakuri ai dai magana kyauta ne da ka ko miki ka san ba kyauta maka ba kawai dai kai hakuri sai ka zo kamata yi in zai gan shi kamata yi mu ma ya kira mu ko ba gane ba ko symbolically hakan sai ka dai hakuri kai hakuri Allah ya kawo ka lafiya kuma shi abubuwan nan fa Allah ne gaskiya ne wani calculation da yake yi a very wrong calculations duk wani calculation da yake ba a nan take ba ai ban nawa ba a nan duk na gaya maka kowa zai ji tsoron hidimai kowa zai ji tsoron hidimai kuma wannan mutumin nan ya suka da Jonathan fa aiki fa ba shi ya zo ba aikin ya nuna cewa kamar gwamnatin wasu corruption da sauransu kuma dan an hana shi corruption din ne ma fa ba wai dan his clean ba ne a fi kawo maganin clean alaji ai magana kyauta dai ba kyauta ba amma dai kai hakuri ka bari dai kin ka zo mun fara magana da da shi gaskiya ya kira ni muna magana da shi ne ce mishi kafin mu magana da kai ne ce to tsakani da Allah Mr. President ba kyauta ba shi mani wata ba da wannan gear in ce gashi ya fara mini explaining ga yanda aka yi SLS ne yayi waye tsaro shagori waye kaza da ce to ya kira ka yi magana da kai ya ce bai ba ya ce mishi yana ganin waɗannan abubuwan zai gani sai dai ka zo ka san magana waya yadda take Allah ya kawo ka lafiya ba dai kai shiru yadda kai gwada maturity in ka don sai anything kai shiru ka rabu da abin nan labarin kuma da security suka bani wai suna so a iskatulun wannan shari'ar. Duk akwai wannan game plan din amma dai wannan aikai ko muka ga ai ba ikon shi bane ba. Ikon ka ne ko? Tunda yake yana rike abin da yake mana rikon sa kai na kashi. An karanta da Allah ka debo wannan magana na ga ma ba magana waya ba ta da kyau ka dai bari gobe idan ka zo jibi. We'll sit down kamar yadda muke mu zauna mai waɗannan maganganu an za mu kira shi. Sorry da Allah. To, yawwa sai mu zauna in ta kama daga baya kuma sai mu kira shi. Shi yaushe zai dawo ne? Wallahi gaskiya ban sani ba. Wallahi. Dan ɗazun ma dai kusan kamar dai mun yi maganganu haka ba da daɗi haka ji ma dai I show him my anger. Sai ka zo Allah ya kawo ka lafiya ba damuwa a yi haƙuri da Allah. Ba damuwa.